nadinka ne farko, nadinka ne farko, nadinka ne farko. Amma nadinka ne farko, shirin ka bai kama da saura ba. Cikar nufinsa ya yi shiri a injila da raya ka'idarsa da a zikirin wanda ya taro abinda dukansu ba su taro ba. Inda kai nufin kadai ta zatin ka sai kai nubuwa da kanka, cikin nufin karamu kai jukunan da ya su biya ka. Kace akwai cikin da yin yazo su bi shi ba bi irin na wasa ba. Kamar salati daban da sauran salatin kan dayararka, kwatankwacin rahama ɗari wacce kai wa bayi shirinka. In ka yi sai kai nufi ga hadarori su yi shi ba sai an gidaya ba. Da hali ya saka sabai wa'yanda babu irinsu, irin kusancin da ya kusance su babu damar barinsu. Asa da giwar isa uwar mata waliyawa ya soki bai kai ba. Baran motsa in kara yin sallama ga su kyanmu yanzu. Ladan ibada ga mutan farko a takace har na yanzu. Sirrin sa'adar da tun azal faris da shi ne ta wanzu ba wai ba. Salamun alaika ya sami annidaya na gaske. Salam salamun alaika martabar shafa'a da aike. Amsa kamun abin da kakewa na gunka ba dai ina kasidu ba. Yana yanzu mu yana dazin siya mun bayyana. Albaki ai kafu karfin rufewa, ya shirin tanadin ajin farko haɗa da ƙarshen da ba ta irga ba. In kadimu shi ne ya tsara shingen ka ya zuba kayan cikinka, ya kewaye ka da martabar suke ya nuna gata a kanka. Baka tutar wani abu nan ne da ba da hannu ake hakowa ba. Banin farko iya sharafa ka da wasu sunaye da kai kadai aka bawa. Ya ɗebi wasu ma daga cikin nasa ya baka dukai da nawa. Ya kera sun farka mai shiga zatin ilahiya ba shiga ta bauta ba. Abdullahi boyayye ba a ambatan ilawun ka da sai hada da kiranka. A kira ba a ambatan Allah da waninsa aka shirka, amma kai koraba ka da shi da shirkar da cikin ta banga tuba ba. Amadu tabbatacce ne ya sanya hannunsa a cikin komai da ya alaka da naka, ya kusanto da inda ya yi nisa domin a sanya na ɗaka. Ya matsara da kusan da ta yi kusan da ba za ta kusanci zaɓe ba. Hakika ne kawai tsira
furta cewa za ta bauta sarki masarrafin haluwanta, haka ya sanya girmama ka addini madawwami ba mai cikewa ba. An baka mata, an baka ƴaƴa, an baka baiwar iyaye, an baka rinduna ta alfarma masu sa ai hawaye, kuma garinku ne garin Allah ba a kai ka mutunta baki ba. An baka ƙarfin kula aka zumunci, an baka ƙarfin kana'a, an baka afuwa ga tsananin hakuri makurabun wafa'a, an baka karfi cikin yakini tawakkalin ka ba da karatu ba. An baka kyau, an baka sufofi masu rikitar da harshe, an kulla kofar dukan misaloli da nasu sa ayi kushe, ko zatin zubi na bashariya ba a yi ka irin halittu ba na Muhammadu. An baka kwara jinin rububiyya ba a wauta gabanka, ko da wautar aka nufa to kakan sakan za ta sauka, cikinka ne ganiyar jamalawa da kai ne rasa na kallo ba. An baka iko, an baka tasiri du a inda ka sauka, ka shigo adila ta arabawa ka gwada kai ne abunka, dugurin da ka shiga kai aiki to wani ka ba zai yi motsi ba. Kima da wata alfarma da ba a bawa waninka, ka tara nau'in abubuwan girma da babu sai in agunka, an ɗaukaka ka saman mukamin da kai kaɗai kake ɗaya ba biyu ba. Ahmadun faridun ya baka bayarwa cikin abin da kai kaɗai ya kabawa, ka sunan sabawa yayin matar da wani ka yunwa ya ci da kai daga gun sabaci ba. An baka komai jin sanda ba komai, an baka koman gurinmu, in kai yabawa abin da za a raba kai yabawa kasanmu, kai yabawa abin da za a yi akan mu ba ɗaya ba. In kai ilawi ya ba wa littafin da babu shakku cikinsa, kai ilawi ya yi ka kasa ba da duk wani ka abunsa, ya ta kalli da kai hawayin da har jibirin ba za ya saka baki ba. An baka annabta, an baka hannun rikewa, ga tawadu na kwanta lissafi mai hana ƙarya fitowa, amma ka iya ji da matsalar bayi ko lallai baka gaza wannan ba. Kowa ga kai yake nufin kara da duk irin matsalar shi, saka shi da buɗe kai an saka ka alƙali, duk yadda kai wata canja zane ba. Ahmadun farko an baka kallo cikin guyu ba tuko ba ido za ka gamu, kana ganin ayyukan dukan kaunu da
da baki ba. An baka karfi cikin gidan kallo ta bayan jikinka, kana ganin kanka gaba ɗanka kuma da bayar idanka, kana gani ko idan kana bacci ba bacci irin mutane ba. A tsayi fani kaza nisa ba sama hijabi, inda dukan kauni za su taru guri guda mahabubi, to da kallo guda za ka gane adadin su ba sai ka gidaya ba. Abinda za ka da jijiya ba sai to za a samu abunka, kana fitar da ruwa ta jasadin da ba iyaya suka ba. Tafiyar ka sufar tirawa ce ba irin ta mutum kake yi ba. Yanayinka yana zuwa daidai da bigiran da ka sauka. Na jar cikin jahannama ka je kaga abin da idanka, wani zubin ma ka kanka tashi sama kuma ba da fuka-fukai kake yi ba. Ba na wasa bane Ahmadu, ba na wasa. Abinda ba a magana da shi kai idan ka zo za ku gana. Ka motsa da hannuwanka kana hannun sai da azina, kana zama da wasu halittun da ba su ki fita ta gun mutane ba. An tattare baiwa a hannunka abun ba a cewa, kuma babu in ka sanya hannunka yanzu sai ya yi fitowa. Jakan akuyar gidan ummu ma'abadin ka tarin ta bai kawo ba. Jikinka yayi daban da saura da jikunan duka halitta, duk tsawon abu idan ya zo maka da sai koma gajarta. A rayu cikin mala'iku ba a ce da ɗai sun fi ka girma ba, Ahmadu ba na wasa ba. Ga tsawon zamani tsayin nisa domin kana da jagwaye, mai sanya ce babu kai a zamanin idansa sai ya tsiyaye. Aiki kana rayuwa da aikinka su mahadi ba su boya aike ba. Ka zo a farko, ka zo a ƙarshe, ka zo a dogon bayani, ka zo a inda ba kansa babu sama, ka zo a ainihin yaƙini, ka zo a inda kai kaɗai ka saka takalma ba a ma nunin cirewa ba. Kai ka amsa tambayar Allah, kai ka fara ganin sa, kai ka san ainihin ayan da yake, kai ka san ayyukansa, kai ka nauyin bayanansa ba ka bar sufar shababai ba. An keɓance martabobinka da babu dama a samu, ga maziya da kususiya mai jigatar da laumu, ko idan waƙi yana ƙarya ba za ya ƙarya ta wanga motsi ba. Nadinka ne farko na ya sai dalbari ya ci gaba bawan kashe, kullum ina ta yin kwanayin kamun gani daga ruhi, na sama su da za na dinga ganin zatin ka ba sai a bai